Akan makallawo. Na'am. Yanzu ko abinci kuke ci da mutum idan ka ci na gabansa ka aikata haram kenan. Wannan shine abin da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da mu. Wato ya umarce mu da cewa a duk lokacin da ka so ko kuma aka kawo abinci gabanka to ka tabbatar da ka ci na gabanka. Ya ce ko da kuwa kaso aka yi aka aje maka kasanka a gabanka idan na wasu ma ya fi naka yawa to ka yi ƙoƙari ka ci kasan da yake gabanka ko da ko bai da yawa. Ka san an ce shi ilimi daɗin duniya ne idan kuma kai aiki da shi ya zame maka daɗin duniya da na lahira. Gaskiya ne. Ka ji daɗin ilimi malam. Malamai magada annabawa. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum. Amin. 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 Wa alaikum Wa alaikum assalam. Sanni yaro. Wannan lamari yayi. To sai a yi har ma kawo ruwa ko? Yawa a hanzarta. Masha Allahu. To ku ai ina ganin kafin wanga lamari ya ci gaba dai. Ai. Kai. Masha Allah. To ai ina ga tunda Allah ya kawo abinci sai mu dan dakata da darasin mu ko? Mu ci abinci idan mun ci abinci sai a daura daga inda aka tsaya. Ina ga karatun ma zai fi shiga. Yau masha Allah masha Allah. Kai lamarin yayi kuwa. Wato akar makalla. Allahu akbar. Kuma musamman muka yi koyi da ku malami abinda kuke gaya da hannun na akwai albarka. Allahu haka da shi zamu ci. Wato ni ina mamakin yadda wasu mazajen suke zama da matansu. Na'am. Ni a gidana matata sai yadda na yi da ita. In ci albarka. Aji namiji. Wato akar makalla. Na'am. Akar makalla. Yadda kaga ina juya farantin nan. What? To haka nake juya ma matata duk abin da nace ba tsallakewa. Allahu akbar. Ya ganin ka na san kai jarumi ne wallahi. Ai daga ganin ka na san kai jarumi ne. ba wasa. Ga abin da nace. Na'am. Wannan yana kokari. Wato akar makallawo. Na'am. Wannan bawan Allah yana kokari jarumin namiji. Ya ga Ba namiji. namiji. Ai ba na wasa. Wato wannan farantin ko kar makallawo yana da ban sha'awa domin ya burge ni. In ka bibiya daga an ce ba dan kasar nan bane. Wannan din ko? Wala Allah daga China ko India. Saboda ni ma ina da irin shi a gida. Amma sai dai sukan sa sunan kasar da aka yi a kasar abu. Wato aka da makallawo shi wannan abu. What? Wannan baya babu a ciki. Ina ga dan gida Najeriya ne aka da makallawo. Ka san su kala-kala ne a kun fallo. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. To amma akwai wani abu da na so a ce kun lura, ila ba ku lura da hakan ba. Wato lokacin da yaron nan ya kawo abinci. Daga cin abin da ya kamata a ce na koyar da ku ne a cikin darasi. Misali dai yanzu in kwatanta muku. A duk lokacin da aka ce yaro zai kawo abinci. Za ka ga ya zo cikin ladabi da biyayya kamar yadda wannan yaro ya zo a hankali yana zuwa. Bai wata ba, bai kalli idan kowa ba. Yake yaro ne mai tarbiyya. Kawai sai ka ga ga abincin da sai kai Allahu akbar yaro an sha tarbiyya wallahi. What? To mun cika wani ta abinci. Yanzu dai na lura dai akwai dan matsala kaɗan. Tsaya dai shi wannan nama a raba shi. Kowa ya samu nashi alabashi sai mu ci gaba da cin abincin nan. Ina ga haka ba ku samu natsuwa. Ya fi daidai. Wato ma sha Allah. What?